albarka ya gara musu da kama soyin Allah maraba da zuwanka yayin da ta ɗauki ciki na musu da kama ma'aiki ta ga annabawa da marsalai na tattaki suna zuwa suna bishara gari tare da ki ciki da shugaban da kan ma'aika annaba adamu ya zo yana da hasken fuska ɗayyabar ya ce kamshinsa mai albarka yana cewa ya muhammadu marhaba bika ka tambare shi sannan ya amsa mata ba shakka shi da zuwa annabawa duka da bishararsu cikin watan sha'aba da ya zo annabi ke a watan ramadana ya zo annabi idrisu yana yi wa amina bisharar mai albarka a watan wani shawwal kaga annabi nuhu ya zo bisharar ta yi wannan tare da mutu a watan zulhijja annabi da sahihu ya zo ya yi bishara da zuwan mai albarka a watan zulhajji ya zo annabi ya bala yau ya yi bishara da zuwan da abu al-qasim annabi isma'ila ya zo a watan muharram ya yi albishiri da zuwan koyon albarka a wata na takwas kalama ne annabi musa ya zo ya yi wa amina albishir shi ma da kansa a watan tara sai kawo wannan annabi isa shi ya zo ya yi bishara da zuwan mai albarka kai sha biyu da rabi'in awwal ko a bayyana amina ta bayan na gwadar da tarin keta sai ta yi wata mata masu haske a gabanta sai na cewa ya sanar da kowa da na shaka matan nan daya ajiya ce matar fir'auna ɗayar kuwa mariya mace ya abin da marana sauran kuwa wurin ne matan aljanna suka zo da su tarba mu da mai albarka yana zuwa duniya faɗa daga abadallah hijjada ce ya fara yi ga sarki Allah dama shi mahmudi ne mai godiya ga Allah da haka ce ke makafin da mu daga shirka masoyin Allah maraba da zuwanka sai kuma na maraba da zuwanka ta shi ne mai maraba da zuwanka kuma na maraba da zuwanka ta shi ne mai maraba da zuwanka sai kuma na maraba da zuwanka na ne masoyin Allah sayyidina Muhammadur Rasulullah albarka masoyin Allah maraba da zuwanka ai mu mana maraba da zuwanka mai karya lata da ulta da zuwanka riba duka duniya ta canza kafarai suka rode suka rasa shan mai meza iyalan sun ga canjin yanayi zuwan mai maka masoyin Allah maraba da zuwanka kuma ga shi rana in ta fito ba mai mai data ma'ana ta kwan hanyo mai ya kare ka an tiri ka gidan kowa mai wancan canta musu dafa da zuwanka kafin da mu daga shirka masoyin Allah maraba da zuwanka masu mulki su ne wanda akwai dukkanci da zuwa da duk sai ya kawo da goma a da za ka iske ɗan adam shi da an nuna shi
sassaka gunki sannan ya je a gidan yana da awar cewa wannan ne Allah shi da zuwan mako da sassai ya kau da gumaka soyan Allah marawa da zuwan ka annaba Muhammadu ne ya zo ya zara takobi ya fara ce kan winkina da marasa ladabi ya ce babu abin bauta sai Allah rabi a daina zuba daga shagiri na gumaka masoyin Allah maraba da zuwanka kuma na maraba da zuwanka Aminu ne maraba da zuwanka kuma na maraba da zuwanka salati rabbukum mai raba Muhammadu dole da mace kin al'umma tsara aminci rabbukum mai raba Muhammadu barun da mace kin al'umma da mata ta haɓar tare da yaya Allah mata ta haɓar tare da yaya ya Allah da mata ta haɓar tare da yaya su fadi ba wa da gari bai dauka da su idan ka ji bai cika na su doyi malam idan ka ji bai cika na su doyi malam idan ka ji bai cika na su dole ka sallama bara da ji dan ka dan cikin bai cika malam bara da ji dan ka dan cikin bai cika malam bara ka ji dan ka dan cikin bai cika malam saurara ka ji dan ka dan cikin bai cika bara amma waɗanda yake yi wasi da manzan sai cika waɗanda yake yi wasi da manzan yau ya ce wa wallahi la tarfila Ahmadu Saniya ba Ahmadu Maradin tawarin ya karsama alayhi salatun lahi kan masalamu alahi wa sadil jirani da winama bari ta kaloni annabi wa sayyidina fata wallahi malkayo ma wa ma wani wata ati sarabtu da zikiri salata wa marda min lokacin da dai ma amara madariki ke ya ji da wala amara ma amara mursalan muharrama sai salatullahi wa salamu rabbana hadi ala kulli mali alayhi salatullahi wa salamu رفعني الهادي على كل مالي عليه صلاة الله ثم سلامه يرفعني الهادي على كل مالي الله يا نوري سائر ذنوباري أبدا يبن بشري لما استنفع نجري الله أعلم بشري يمريون بشري وأتاك بغاية كالنبي بشري شاكي كري كفري يا زرت مع سفري يا مدينة سري يا ترامي يا بري يا وانت ميباري يا نبتا والعيري يا سيد البشر
abokin abubakari zama na yi umari kakan abu da kadiri kakan abu da kadiri ina yi wani shari zan ba ku alkishiri mai san alamotari ya kauce da kadari mai yaban bashari awwal umar zahiri ko ko dan almajiri الصلاة عليك مصطفى السلام عليك مصطفى مولا نبي والله مصطفى مولا رسول الله مصطفى يا عارف بالله مصطفى من يبن العشير مصطفى يا من يبن توقف محمود مصطفى shugaban titi da wasu dafa shugaban annaba shi da wasu dafa shugaban wada da kora so da wasu dafa shugaban duniya wannan ma wasu dafa shugaban lahira ma abu da wasu dafa dole ne ni zai da wannan ba a dole ne ni zai da wannan ba wanda yake yin take gashi yayi dace dan haka dole na yi godiya a faranta raina roga lalai ta gogorin da malam wata ranar juma'a hakika ta kasance ranar mauludin nurar islam a takaice ana karatun maulidi ina farin ciki na misalin karfe biyu sai da dukkan ciki na zazzabi ya rufe da zakon ciwo a kaina sai kwata ce bara da ce yan hutawar raina abu dai mata farwa ta sai da gari ya waye da tuna kasa tashi ido na sai hawaye kuma tare kawai da hannun su ke sai a kaina malamai suka zo suna ta addu'a a gona suna neman da sauki kuma isa da raina ni ko idan da sai in ce amin da kaina lafiya da roga illari da roga imewa da roga ilama da roga imako da roga rabbo kai da roga gafara da roga rogiya da roga sauƙiya na roga yarda wasu na roga ka samu wurin jirina babu shakka lafiya uwar biki ce na yarda haka ne sai da ita ake samu
abinci wahala ne farka tsayuwa da zaunawa magana ba aiki ne Allah ba da lafiya ne yabo annabi na wanda yake da lafiya to ya gode wa Allah wanda ba mai da ita muna roƙar masa jallalla lafiya na roƙa ka ba domin kirina ilimi na roƙa ka da roƙa gafara na roƙa gafara na roƙa ya ce laifuka na roƙiya na roƙa ka sa mu ga ɗan amina saudiya na roƙa ka kai mu ubangiji na firdausi na roƙa ka sa mu ubangiji na dan darajar muhammadu dan darajar muhammadu dan darajar muhammadu ma'ala da kai ga kan musulmi nuna lafiya da juna bayan Allah ana kai da kan musulmi mu zauna mu da juna lafiya musulmi mu zauna mu da juna lafiya idan aka ce mu tsara mu kada mu juya mu duba sabanin akida kada mu tsaya musulmin Najeriya da musulmin Indiya ɗaya ne ga Allah ai duka ɗaya ne musulmi haɗin kai cikin addinin Islamu ya ce ma Allah Allah yana cewa da bayansa Allah yana cewa da bayansa mun yi rabo da igiya amma kuma tata kada mu rarraba kowa ya yi ta gabansa ayar Qur'ani ce ta wata wasa ya ibadallah hada kai da musulmi
Abdullah la ilaha kuma duniya ma tana son ka a ranar wafatin ka sai kuka duka matsalolin ka ba shakka ta tsinci kanka a cikin matsala la ilaha mala'ikar rabu jibrila la ilaha ranar bani ma za ta yin kuka aisha ma tana kuka duk da abai ba ba harka don kasance cikin matsala la ilaha da mata wanda Allah yake yi wa bauta ayyume la ya mutu Allah la ilaha Allah la ilaha illallah رسول الله لا
Musa yana da isa har ya yi zance da sallallahu alaihi daga nan sai mu tafi da wannan goza muna ta marana muna mota abun ta ana kana da isa ce mu ya annabin Allah la ilaha sai dai mu ce garo na Allah la ilaha sai mu ce ya isa abin da ala kana da isa sai mara mana abuwa wanda kace ne mu ya annabin Allah la ilaha kowa girma tun da an ce da ni Allah la ilaha wai wata bari da yawan bauta da ni da Maryamu babata sun rike mu a baban bauta shi shirka a gun Allah la ilaha kuka bukata ku dawo mu nemi dan abdalla la ilaha a ƙarshe za mu nemo ma'aikinmu muna faɗin ya masoyinmu ya majibancin lamarinmu kai ne Muhammadu Rasulullah la ilaha da dukkan falalan ka zarta komai abun Allah la ilaha ranar da Allah yake cewa alastu bi rabbikum kowa ya zamo mai tabaucewa sai kai kace alfa abdallah la ilaha kai ka cece mu kai ka kare abokin mu a yau ma ka cece mu abdallah la ilaha wasu dafa kai da ke yiwa bai duka dai da mutawa so nake a ranar tsayuwa ka kira ni ta na abdallah la ilaha ka kira ni ka da abadan la ilaha so da sai mata so da yan fada ya zuwa gun kama boda muna yaban ka an ban so da muna fadin ya rasulullah la ilaha da masu fina dare rana zuwa yabanka ya abdallah la ilaha
masoyanka da jefa shaidan aduwanka ba ni kaɗai ba da ibadan la ila ya rabba Allah da tardamu a duniya rabba kare mu a kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ilaha na taɓaita ya da mai yawan cancanta ya rabba ƙaro fahimta ta a cikin yaban shi da abdalla la ilaha ya mai saurare na mato na baka adireshi na dan jin ka tashi cewa na ba na buƙatar ka shawara la ilaha mafi kowa a ƙaramar hukumar nasarawa in ka ce ba ka shan wahala la ilaha kuma a birgin za ka same ni a kawuna bambacewa ni rabbi ya yi baiwa a gare da la quwwata wala haula la ilaha Allah su ta mutum a duniya rabu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a fadar Muhammadu Rasulullah la ilaha ya rabba Allah su ta mutum a duniya rabu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a fadar Muhammadu Rasulullah la ilaha soyayyar mujtaba ya matakin sani da saniya Allah wai iko ko'ina mai iko ko'ina Allah wai iko ko'ina wanda ya yi sauki iko guda abin da ba za mu ci shi ba shi Allah rayin ya magajin gane da saniya mai gane da saniya sai makallu ga sukan zuciya sai yaban wanda dukkan duniya zahirin sama ba a san shi ba baban Fatima اللهم صل على النبي صل على النبي وعلى آله وصحبه وسلم على العربي عند الصبر بيت الصبر baban Fatima ذهب الأباس دبيا ذهب الأباس دبيا ما تفلفل جاوان آسد تجيو برام إن يسعجل جيو برام آجل بانك أنا بزمن سيدوا baban Fatima bayan ne da lajin fushi ɗafa wa ƙariniyar zan wallafa rabba karka yarda da ramba ba kada ka yarda da ramba
mambai da dana shi ta zuwa zama da baban Fatima shi da Ahmad angon Mariya angon Mariya shi da Ahmad angon Mariya dan suka kan mai jariya sarkin kyawawan duniya kyawawan duniya da kita yau da kuma ba su kai gaba baban Fatima da dole baban Fatima Zahra kakan umama ta jira umama ta jira mai ruwan sarkadino da kautara sarkadino da kautara shayar da mu a cikin mutuwa baban Fatima tayirin da mutuwa a gaisa kai na gaida kai tayirin da mutuwa a gaida kai banda Allah babu gaba da kai ai babu gaba da kai duka halittu na ga suka su da kai suna ga suka shi da kai a gaban ka mata daga turkuwa baban Fatima duk halittu ai ba su kai ka ba to halittu ai ba su kai ka ba ai da mallaji ko ban bar su ba to ba ban bar su ba annabawa kai ne kan gaba annabawa kai ne kan gaba da kai ne kan gaba babu gaban kaɗin bayan ba baban Fatima babu gaban kaɗin bayan ba baban Fatima sai yaban karfe yi shugaba bayan kuma ni ban san ka ba na san ko ba zan san ka ba ai ba zan san ka ba sanan ka sai mai kai ya shugaba baban Fatima sai irin sakanai da tunani na tunani sai irin sakanai da tunani ya ji wallahi kula da ni mutum ta fata kula da ni in ka tashi ke to da ni annabi ta da ni ayyuka na ba za kwace ni ba baban Fatima banda kowa in ba na ka ba banda kowa idan ba san ka ba idan ba san ka ba yan uwa yan kunci kuka yi gaba da kunci kuka yi gaba ni arziki na ga wani rabin ta ba baban Fatima kyautar nan da ake yi tuntuni bace ta faro ta a saka da ni labin ce a saka da ni a cikin tafiyar nan wanda ni yan mata ba ta iya yin tawa baban Fatima wanda ya zo ka ya san arziki ko da ya zama to ba shi wanda ya yi ka ya ci ka ba shi wannan shi ne ba shi da kike ne ba zan shi ba dan ya ji baban Fatima ko zahiri ne idan bai so ka ba wata lauci ne shi har gaba duk adalcin mai yin shugaba mai yin shugaba a zahiri ne ba zan so shi ba dan ya ji baban Fatima kuma zan kashe ya zame mini garkuwa mai tare mini aiki sha'awa ni ba da gode Allah baliki na gode Allah baliki da ya bani babban arziki ba zan sake ta ba, ba ƙara
gaba ba kare salati har gaba wurin mabodi mai gaba wanda har ya kasa yauce gaba baka yarda duka alfin shi ba yadda mazan ka ya shugaban da kan mai gaskiya